aka ga wani yayi haka ya rufe idon shi a sallah, za ga ya rufe idon shi, bai san kiristoci yake kwaikwaya ba. Babu inda aka rawaito cewa manzon Allah yana rufe idon shi jama'a. In ma kana yi dan ka samu natsuwa to ba wannan hanyar ake bi ba. Cewa aka yi ka bauta ma Allah kaman kana kallon sa, ma'ana Allah ne kawai a cikin zuciyarka kake tunawa. Ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa, idan kai baka ganin shi to ka sani shi yana kallon ka. To in ka ɗauki abun a haka to shi da za a same ka baka da wato ainihin matsala a cikin sallanka, kana da cikakkiyar natsuwa don tsoron Allah ne a ranka, kana ganin ga Allah, dan Allah kam kai tsaye yana kallon ka. To kai ma ka dinga ɗaukan fa ga fa Allah fa yana kallo na, to kaga wannan tsoron shin zaka kyautata aikinka, zaka samu natsuwa a cikin sallanka. Wannan shine abin da ake bukata. Amma jama'a ku yaɗa mana bidiyon nan, ai ta sharing. Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu akan lada baki ɗaya da mu da suka yi sharing wannan bidiyo. Ba daidai ba ne, za ka ga sun rufe idonsu, ba su san kiristoci suke kwaikwaya ba. A musulunci ba rufe ido, a kiristanci za a gansu a church da makamantansu, za a ga suna rufe ido. To ka daina kwaikwayansu. Sallah kake, bai kamata ka ɗauko ɗabi'an kiristoci ba ka kawo. Babu dai shi a musulunci, ba wani karatu da aka taɓa koyarwa ka rufe idonka a cikin sallah.